dai kana son ka shiga rigima a rayuwa to ka je ka kula kwaila to za ka shiga garari. Wahala for you wey no like me, big wahala for you wey dey spoil my name, double wahala for you wey dey expect my downfall, cause last wahala mi ló máa pa. Stingy Men Association. Stingy Men Association. Stingy Men Association. Maza mutanenmu. Maza mutanenmu. See, let me tell you something. Forget about that. You are dating a girl. Kana neman yarinya, kana neman ta, kana soyayya da ita. Guy, you dey date woman, you have to pay her bills. So, kana neman yarinya, you have to pay her bills. Don't go there and be deceiving yourself. Na ga ID card kacha kacha. Har akwai masu editing suna sa hoton Buhari. Buhari zai kiya ba matan shi kudi ne, ko zai kiya je samu matan shi akan gado. Una just dey follow them, dey do Stingy Men Association. For what now? Mata ma sun fara rufe cinya, kafafun su a rufe, kipo. You're on your own, you cause trouble. Wai Stingy Men Association ba kwa ba da sisi. Ko ba komai dai matan nan iyayenku ne. Ta ina kuka fito? Ba ta tsakankanin kafan matan ba ne? Sabon shekara, instead of ku fara tunanin abin da zai taimaki rayuwanku. Be reasonable to your life. You are there doing Stingy Men Association. Rubbish. Thank God my boyfriend know this thing, no. Matured people ma ba sa irin wannan abun. Kawai da ana nan kwata-kwata in aka bibiye ba a cikin ku akwai namijin da bai taɓa ba mace naira 5,000 ba. Idan aka bibiye akwai namijin da bai taɓa ba budurwansa naira 5,000 ba. Amma ana Stingy Men Association. Stingy Men Association. Ku ne masu editing ID card.